kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya zumunta ba zai shiga aljanna ba. Yau ba abin da ake renawa irin zumunta, ba abin da ake wulakantawa irin zumunta. In Allah ya ɗaukaka wani sai ya zubar da danginsa, in Allah ya martaba wani sai ya watsi da ƴan uwansa. Sai kaga abokansa da wasu na kusa da shi ba sa cin, wato sun fi cin moriyarsa fiye da ƴan uwansa da danginsa. Wannan abin yana da muhimmanci a bangaren zumunta, ka yi kokari kaga ka sauke nauyin zumunta. Abu na shi ne haƙƙin makota. Kana da makota hagu da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Wani makocin a gurin aiki ne, musulmi ne ko ba musulmi bane, ko dan uwa ne ko ba dan uwa bane, mutuka kai makota da mutum in ba musulmi bane yana da haƙoƙi, in musulmi ne yana da haƙoƙi, in dan uwanka ne yana da haƙi. Haƙƙin musulmi in ka gamu da shi kai masa sallama, in ya kira ka ka amsa, in ya yi rashin lafiya ka je ka duba shi, in ya rasu ka je a jana'iza, in ya nemi nasiha ka ko taimakonka ko agajinka ka taimaka masa ka agaza masa. Wannan su ne haƙoƙin da za ka saukewa ɗan uwanka musulmi, kakka taɓa masa mutuncinsa, kakka taɓa masa ransa, kakka taɓa masa dukiyarsa. Sannan wanda ba musulmi ba shine na bakwai, shi wannan ba addinin ku ɗaya ba, amma kuna da alaƙa ta jini ko ta gurin aiki ko ta jam'iyya ko ta makotaka. Wannan wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi biyar a kanka. Haƙƙin farko, in ba shi da lafiya ka je ka duba shi, kaka ce ai baya sallah, in baya sallah tsakaninsa da Allah ne, amma ka je ka duba shi tsakaninka da shi. Na biyu, in ya ji yunwa kana da abinci ka bashi, in ya ji kishirwa kana da ruwa ka bashi, in ya nemi sutura kana da ita ka bashi. Idan abin farin ciki ya same shi ka je kai masa congratulation, in an masa mutuwa ka je kai masa sorry. Ka ce oga ashe wancan ta rasu, to sorry fa, sorry very sorry, kai masa wannan zai ji daɗi. Sannan kuma idan wato wata musifa ta taso za ta danne shi, ka shiga ciki ka taimaka masa. Da yawa wasu sun shiga musulunci ne ba don an musu wa'azi ba, sun shiga musulunci ne saboda kyakkyawan mu'amala da aka yi musu, da kyakkyawan hali da aka nuna musu, da kyakkyawan ɗabi'a da aka nuna musu. Yanzu wancan ba Yahudan gidansa yana kusa da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, unguwarsu ɗaya, estate ɗinsu ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ko gaisawa baya yi da annabi babansa saboda tsaba adawa da kiyayya, suna unguwa ɗaya da manzo Allah amma ba sa gaisawa, baya ganin manzo Allah kwata-kwata da daraja. Sai Allah manzo Allah ya samu labari ɗansa ba shi da lafiya, sai ya ce aje a gaya masa in ya yadda zan zo har gidansa in duba ɗansa, saboda shi ɗan yana zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikace. Aka gaya masa manzo Allah zai zo ya duba ɗanka, ya ce to ya zo bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi sahabbai, da ya ga manzon Allah ya shigo gidansa ya mamaki, yanzu annabin Allah gaba ɗaya a gidana, ko ban yarda shi annabi bane, ai ya darajta ni. Annabi sai ya ce ina dan naka, ya ce ga ɗakin da yake can. Suka je masa dubiya, da ya masa addu'a, sai yaron ya dinga dariya yana murna. Shi ma uban da ya ga fuskar dan tana murmushi, shi ma sai ya dinga murmushi. Sai manzo Allah ya ga dama ta samu, sai ce ma yaro kai ka shiga musulunci mana. Sai yaron ya daga kai kalli babansa. In annabi ya ce shiga musulunci, sai ya daga kai kalli babansa. Shi ko babansa ya ce na amince maka ka musulunta. An ce kunya ce da jin nauyin abin da aka masa na alheri ya yadda ɗansa ya musulunta, duk da shi bai musulunta ba. Bayan kwana uku sai yaron ya rasu, sai ga Yahudan ya zo kofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗana da na bashi dama ya shiga addinin ka ya cika, ka zo ka ɗauke shi da mutanenka ku yi masa jana'iza irin ta addinin ku. Me ja wannan mu'amala? To da ka kakkace wannan baya sallah, ai kai kana yi. In ba musulmi bane shi, kai musulmi ne. In ba shi da kirki, kai kana da kirki. So ka nuna masa halin mai kyau da zai zama ɗayan uku, zai haifar da ɗayan uku, ko dai ya musulunta saboda kyan halinka da kyakkyawan mu'amalarka, ko a rage sharrinsa, ko kuma a aika masa saƙon da zai je ya kai ma wasu mutane cewa lalle a musulunci akwai kirki.